baka ba dan sai ya ba dubu ka bai baka ba ba da mantuwa ko ya hakika ba dan gashi an ga kowa ba a gannu ba ban damu ba kishi muka saka ba ba wai gudun mawa ce aka fi mu ba ko jam'iyyar ba ta ce ba ta san mu ba ba fi mu yada duk manufofin su ba zance na gaskiya kuma ba gaibu ba ƙarya ka fi mu inda iba mu fi ka ba kuma gashi ba aƙida aka fi mu ba amsar maganganun da yawa sai gaba ni dan ka huce rara almajiri kolo da ke kara da ya sansan gari a yaban Buhari an kusan gari gari ta zanna ne a wurin iba ga ibu a karkara ina wani ba namu ba ta ko ina ba mun take yin kuwa ta ba'ar Buhari sun dakile yan kuwa ba wanda zai garara bai san shi ba ni gashi ba mukami aka wani ba ba kwangilar gadoji aka wani ba